annabi wanda shine hujjar Allah sai ce garja akun burhanu din nan fa annabi ne shine hujjar Allah sahibul burhani sahibul hujjati to duk shugaba ne waɗanda suke buƙatar iya magana to in suka ji zancen annabi sai su sallama masa Allah ya yanke musu hanzari a nan waɗanda suke buƙatar gaskiya to shi masumi ne bai taɓa subul da maka ba ma a duniya waɗanda suke buƙatar iya jagoranci manzo Allah ya gama da su shine annabin farko shine annabin ƙarshe shine wanda ya kafa ilimi a duniya duk ci gaban da za a yi na duniya ba za a ci gyaran sa a wajen tunani ba babu amma nan da shekara 50 da suka wuce irin masu kaifin basirar nan philosophers na duniya sun faɗa abubuwa yanzu kuma biya ƙare a iya wancan zamanin suka faɗa ko malamai na addinin musulunci sai kaga an ba hamshakin malami ya ba da fatawa amma da an nisa zamani ya tafi mutane ba su san ma dalilin da yasa ya ba da wannan fatawa ba sai a ce to kai wannan me kake nufi da wannan fatawa taka ya ce kuma yan masa da abarsa malami ne fa addinin musulunci ya kai matuƙa gaya amana a cikin ilimi amma bai kai ga wannan manzilan ba shugaba ne kawai zai ce zai faɗi magana kwaya ɗaya tak ita sai ta bugi bangon gabas da na yamma kuma sai ta kama lokacin farko da na ƙarshe da aka ba wani mahaluki da zai rayu a wannan lokacin ya ce akwai gyara a nan gurin har yanzu kullum musulmi ga shi faɗa muke yi kun ci gyaransa har yau ba ci ba littafin da ya zo da shi kuna da gyara a ciki babu gyara daidai idan sun zo da rudaninsu da wai a ce wai akwai wani alfikirul hurru wai yantaccen tunani ƙarya kuke yi ba ku da komai manzalla shine in ya faɗi magana shi kenan shine gaskiya to da haka duk nau'i na mutanen duniya babu waɗanda Allah bai yanke musu hanzari akan manzan Allah ba ƙwarai to ka kauli ta'ala kamar faɗin ubangiji maɗaukakin sarki wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa Allah yake magana da yake faɗa akan kafirai akan hujjar cewa in kaji an ce an yi kangara to dama an san gaskiyar abin ne kuma aka kiyarda da shi isa Allah ya faɗa can wani ayoyin ubangiji ya ce wa jahadu biha sun jayayya da ayoyin Allah wastaiqanatha anfusuhum gashi ku zukatansu sun yi yaƙini sun tabbatar haka ne to wannan kuma kaga larura ta koma kan wanda ya yi wannan kangare kenan summa azzahu wa anasahu bima zakarahu amman qablahu sannan ubangiji ya dawo ina rarrashin manzon Allah yana ɗebe masa kewa da abin da ya ambata kan annabawan da suke gabaninsa bayan ya ce ba wanda ya isa ya karyata ka ya ce abin nan da ake gaya ma yana damun ka to kai hakuri ya rasulullah sai kuma idan ya ce haka fa mutanen na annabawa magabatan ka haka suka dinga fama ya rasulullah kai hakuri su annabuwa ne ga irin yadda suka yi fama annabuwa ne ya sha wahala iri kaza duk fa hakuri yake ba shi wa wa'adahu bin nasri bi qawli ta'ala ya kuma yi masa min qablika wala qad kuzibat rusulun min qablika ya rasulullah wallahi annaban manzannin da suka zo gaba da shi Allah ya ce wannan kofa rufa take wakila wata maganar aka ce la yahtajuna ala kadhibika wa la yusbituna Allah ya ce da manzan Allah la yukuzunaka har abada ba za a samu wanda zai zo ya kafa hujja a duniya ya ce wai yau ya gano cewa abin da ka faɗa din nan ba gaskiya bane babu wannan magana shi ne abin da ya faru din nan saboda ubangiji ya tabbatar da wannan kaga wannan taro da aka taba yi na mutumin nan da ya ce ai musulmai kullum suna cika baki da cewa littafinsu ba gyara a ciki ba gyara a littafinsu duk abin da aka faɗa gaskiya ne akwai gyara yanzu nan za a gaya musu abu ɗaya za a yi kawai musulmai su gyara wannan gyaran na ƙur'aninsu ya to bismillah faɗi a cikin ƙur'anin ku ne ake cewa ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi Allah bai sa wa ɗa namiji mazaje zuciya ɗaya a cikin biyu a cikin kirjin su ba kowanne namiji zuciya ɗaya ce da shi ma ja'alallahu li rajulin ai namiji kenan ba wani namiji da yake da zuciya biyu kowa namiji ɗaya zuciya ɗaya ce da shi sai wannan mutumin yana takama yace to yanzu mace ce take da zuciya biyu da mace ai zuciya ɗaya ce da ita ma
to a nan an sami gyara. Me yasa qur'ani zai ce lirajulin bayan ita ma mace zuciya ɗaya ce da ita, ka ware rajulu ka ce zuciya ɗaya ce da shi, su kuma mata zuciya nawa ce da su, zuciya ɗaya ce da su ma. Abinda za a yi a gyara, a cire kalmar rajulin din nan, a ɗauko kalmar basharu a saka, ita ce da mutum da namiji da mace duk sun ce kenan. in kuma musulmai ba za ku gyara ba ku zo ku kare nan gurin. Wani malami ya tashi ya haka har yanzu kai ne baka gane ba, amma wannan magana daidai take kuma ba ran da za a gyara wannan abu. ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni, rajuli ne tun daga farkon duniya har zuwa tashin kiyama ba za a samu ran da za a samu zuciya biyu a cikin cikinsa ba. Amma in ka ce a sa mace a ciki, to ita akwai ran da za a samu zuciya biyu a cikin ta, za ko a samu uku ma, dan za ta dau ciki za ta haihu. Yanzu da an farka cikin ta da zuciya ɗaya ne da zuciya ɗan da ta haihu dau. A take a gurin ma musulunta yi da haka Qur'ani yace ma ja'ala Allahu li rajulin li basharin, ka ce an hada da mace da nan ne za a ci yaran Qur'ani ne. Amma a ci li rajulin shine namiji har abada zuciya ɗaya ce a girginsa. Amma ita mace akwai ran da za a samu zuciya biyu, saboda ta ɗauki ciki za ta haihu. A cikin cikinta yanzu ga zuciyarta ga zuciyar ɗanta ko ga zuciyar ƴarta. In ƴan tagwaye ne ma kaga zuciya biyu kenan, ga biyu ga tata hada zuciya uku kenan. Saboda haka wannan ba zai yi a sa libasharin ba kamar yadda kake faɗa, kawai lirajulin din nan da Allah ya faɗa haka za ka haƙura. Sai ce to ni na ma musulunta ƙwarai. Ini la ya hatattuna ala kadhibika, ba wanda ya isa ya kafa hujja akan cewa abin da ka faɗa ba gaskiya bane. Ya ce inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Tahdidi yayi ba. Idan wannan ruwan maniyin ya shiga a cikin mahaifa kwana 40 zai yi janna. Yana ruwan mani summa yakunu alaqatan, sai kuma ya koma gudan jini, sai ya ce misla zalika, shi ma kwana 40 din zai yi haka. Sun mai kunu mudgatar, sannan sai i zama gudan tsoka. In ya zama tsoka shi ma misla zalika, shi ma kwana 40 din zai, kwana 40 din zai. Idan ya kwan 40, to yanzu an zo iyakai ilimin likitoci a nan wurin. Duk mai zuwa ya rubutu ya binciko zaman dan jinjiri a cikin uwa ta sa, to a nan gurin shugaba yi masa iyaka. Daga ne ce to ni kuma sai in kara ma gaba, ya suma yursalu ilaihi al-malak. A nan a ran da kwana 120 ba 40 guda uku kenan ba, ita to a wannan na uku in ya kai 40 ta uku, to kashi gari za a aiko da mala'ika. Nan kuma an fita daga iliminka, duk gilashinka na gano karamin abu ba ka gano wannan abu, ko ka ce ka hango a'a sun mai yursalu ilaihi al-malak. Annan za a aiko masa da mala'ika, fayan fuku fi ruha, sai a busa masa rai, sai a je kwana 120 kina jin motsi ko ba kya ji? Ina jin motsi. To shugaba ya faɗa ai yursalu ilaihi al-malak. Nan za a aiko mala'ika, fayan fuku fi ruha, sai ya busa masa rai. To daga nan kuma ki kina jin motsi a cikin ki, ke ma an sa miki gate daga nan gurin, fayu umaru bi 40 kalimati. Shugaba ce to daga nan mata takala ta gaba, shi mala'ikan za a umarce shi da ya rubuta kalmomi guda 4. Ka tabi rizkihi, abinda zai samu a duniya ya rayu da shi tun daga farkon rayuwarsa har mutuwarsa. Ike nan. Wa ajalihi, da ranar mutuwarsa. Date ɗin da zai mutu za a rubuta. Sannan kuma wa shaqiyyun, sannan za a rubuta dan wuta ne shi, aw sa'idun, ko dan aljanna ne. A nan za a rubuta. Wani daga cikin sahabbai ya jirum ya to ya rasulullah, an haka ne mai amfanin sallah ma kenan? Dan haka ne tunda za a rubuta ko dan aljanna ne ko dan wuta ne, ya za a yi kenan? Ai ba sai an yi sallah ba sai an yi komai ba. Da
da yake shine limamin talikai gaba daya. Malam kaji abin da ya ce da shi, ce ku yi aiki, duk da haka ku yi aiki ba kullum ya saru lima kulika lahu. Ya ce kowanne daga halara an yi sare masa ya aikata abin da aka rubuta a tare da shi ranar da zai mutu. In kai dan aljanna ne ka yi aiki, an hore maka za ka yi aikin aljanna don ka shige ta. In mutum dan wutan ne zai yi aiki irin na yan wutar don ya shige ta. Saboda haka ku yi aiki, in ji annabi, ku yi aiki.